Na farko sunana Mustapha Abdullahi. Kuma manomi ne a wannan gari na Pambegwua Kubo local government. Kuma ni dan kasuwa ne a wannan kasuwa na Pambegwua. Yawo muna godiya da wannan company sosai fiye da tunanin kowa ma da kuma irin cigaban da muka samu. Da ni na kan dan dora kana ne ta lilo a hanya. Kafin ma a dawo in ta tunanin kudin zai dawo ko ba zai dawo ba sai zama gashi a daki na ne. A daki na kawai zan zo ina fito da buhu daga dan gashi gona nan gaban brands din naku. Da na fito da shi kawai za a dora a scale a bani kudi na kaga yafi mun kwanci hankali. Yafin dauki kayan je in tura da shi wani gari can a ta lilo da shi a hanya. Hankali na ma bai kwanta ba. To wannan dalilin yasa nake ma kamfanin nan godiya. Da irin ci gaban da suka kawo mana wanda da sai dai mu gani a talabijin ko a wani wurin yanzu kuma gashi a gidanmu inda muke to wannan dalilin yasa muke ma Allah godiya da zuwan wannan kamfanin.